hana gudu bayan an kammala Arafa za a zo Muzdalifa. Saboda mutane suna ganin kamar sun gama aikin hajji ana ta gaggawa. Zai shafi irin abin da yake faruwa yanzu ga mutane da zaran an gama aikin hajji kowa Allah Allah yake ya gudu ya dawo. A'a, ba za a ce haka ba. Ba za a ce haka ba saboda shi kuma wannan kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana gama aikin hajji a ya kama hanya. Har da wannan ta ce tana al'ada ya ce ahabisatunahi. Ahabisatunahi. Kaga wannan daban shi ma sashin ibadan ne gaggawa kuma a koma din. Ko shi yasa in an yi tawaful wada'i ba a san ma a ƙara yin komai. Kawai a kama hanya a bar gari. Shi kuma wannan shi ma sashin ibada ne amma kuma barin ai kaga ba Abuja ake bari ba. To abin da ya shafi wanda ya aikin hajji tamattu'i sai ya zama bai ya zaɓi yayi azumi 3 a can 10 a nan. To bayan yayi 3 a can da ƙyar ya dawo yanzu kuma sai ya gane ba zai iya wannan azumi 7 din ba, wahalhalun rashin lafiya da rashin iya yin azumi zai wahala sosai kuma ya riga ya dawo. Ban gane zai wahala ba, kamar ciwo ya kama shi ko wani abu? Yana kai azumi da ƙyar saboda yanayin rashin lafiya la'alla ko rasa ko wani abu. Ya sami hali daga baya sai yayi. Okay, to jinkirtawan babu laifi. Shi jinkirtawan ba komai matukan lalura ne. Zai jinkirta ya sami hali yayi daga baya. In ba haka ba in ya koma hajji baɗi sai ya yanka ko? To shi ne muka ce sai ya koma sai ya yankan a can, amma kuma ka san dai Allah subhanahu wataala la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. So haka idan abu ne wanda yake tsariki ba da karfinsa ba kuma dalilin koma bai yi masa ba sauransu kaga shi wannan kuma yana da uzurinsa. A'a ba zai yanka a nan ba, shi abin yanka dole ya haɗa hillu da haram. Wani dan uwa ya nemi a muku magana na kakauce amma dai ya roƙa sosai yayi magiya cewa dan Allah ya kira zuwa ga musamman manyan jagororin al'umma na addini malamai kenan cewa su iya kokari da taka tsantsan wajen abubuwan kiran da ake yi kullum na siyasa domin abin da yake faruwa yanzu na abin da ya shafi masarautu a arewacin Najeriya cewa malamai su yi iya kokari su ga ba a shigar da wannan abin cikin nasu da'iran ba. To duk da dai ban fahimci maganan ba sosai, amma dai muna da hali na ban tausayi. Muna da hali na ban tausayi. Kuma wannan abubuwan da suke faruwa, wato yawancin mutane, kamar yadda muke yawan faɗi, ba su bambance makami da wanda yake kan makamin. Za ka iya samun matsala da wanda yake kan makami, za ka iya zama baka yadda da shi ba, za ka iya zama wato kana ganin ba mutum ne da ya cancanci sacrifice ko ya cancanci wani abu dalilin shi ba, shi person shakhsiyansa. Amma shi makamin, ina yawan faɗa wa 'yan uwa, ko yaya kake ganin jagorancin addini kamar sarakunan addinin nan da ake kiran sarakunan gargajiya, ko yaya kake ganin su ba su da amfani, ba su me ake cewa, ba su ɗagawa, ba su saukewa, ba su iya canza komai da duk abubuwan da ake faɗi a kansu, ko ya kake gani tabbatan kujeran a matsayin tana wakiltan wani tarihi ne na addini na musulunci, wanda duk wanda ya ga kujeran ya ga Shehu Usmanu Dan Fodiyo, ya ga jihadi, ya ga tarihin daular musulunci. In a mamlakatu Kanen Borno ne, ya ga mamlakatu Kanen Borno din da tarihin musulunci a wannan mantikan, wannan ramziyan duk da kaddara ba su ɗagawan, ba su ajewan, ba su canza komai, ba su kaza, duka kaddara, amma wannan ramziyan cewan suna wakiltan wani abu ne, to yana da matuƙan muhimmanci a identity ɗin al'umma, yana da matuƙan muhimmanci a huwiyyar al'umma, a matsayinta na al'umma. Idan al'umma ta yadda aka yi ta ƙarar da irin waɗannan abubuwan, idan har al'ummu kan saƙafansu, yanzu in ka je misali ƙasashen Larabawa ko wasu ƙasashe kaga nawa suke kashewa kan tufafinsu kawai, mutanen ƙasansu kar su rika sa tufafi baƙi, su rika sa irin na ƙasar. In ka je Qatar misali suna son a rika sa irin jallabiyar su, misali nake yi.
in ka je Saudi Arabia suna son a rika sa irin jallabiyarsu, a rika sa irin wannan dan kyallan da suke sawa a kai misali, da abin da suke kashewa don kawai kiyaye abin da bai ma da alaka a asali da addini, al'ada ne. Wato ba mu fahimci girman in ka lura tarihin musulunci tun wafatin Sayyidina Ali, bayan wafatin Sayyidina Ali har 1924 ne ko aka karar da daulatul atrak, wuraren dai 1920 wani abu, har zuwa wannan lokacin wajen kimanin shekara 1100 kusan 400 ne, 300 da wani abu, duk wannan shekarun da aka yi cikin shekara 1300 nan, lokacin da aka yi sarautar musulunci ba na je kana yi ka bane, bai kai 1/5 ɗin wannan lokacin gaba ɗayansa ba, amma mafi yawa sarautan kawai ga ta nan ne, shugabancin ga yanan ne. To amma al'umma ba ta gane abin da ta rasa ba sai da aka rasa daulatul atrak ɗin ta je kana yi kan. Amma kafin nan akwai wani abu sunan shi shugaban al'umman musulmi gaba ɗaya, duk da bai da ƙarfin komai, abin da turawa ma ke kiran shi rajulu orobbal marid, wai patient ɗin Europe, abin da ake kiran daular masarautar musulunci na wannan lokacin kenan, daulatul atrak, da sashin al'umman musulmin, sarakuna na sassa daban-daban na garuruwa kamar irin sarakuna a Saudiya a lokacin, da garuruwa da su Morocco da sauransu, da su aka rika haɗa kai aka karya daulatul atrak ɗin. Amma sai bayan an karya daular, turawa sun ƙarar da khilafancin, wannan hilafancin da ake gani na je kana yi ka. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا Suraka yan uwa, wato gaskiyar magana, kada mu baiwa 'yan siyasa haɗin kai cikin ƙoƙarin rusa a masarautunmu masu albarka. Mu ba masarautun nan kariyan da za mu iya, gwargwadon ikonmu. Wallahi wakilcin musulunci suke, wallahi rumuz ne na wakilcin musulunci. Za su iya gazawa, za a iya samun watan rauni matuƙa cikin wakilcin, har ya kai kaman sun zama je kana yi ka, kamar yadda ake faɗi. Amma wannan je kana yi kan ya fi rashinsa, ya fi farag ya zama babu, kamar yadda na ce, sai da aka karar da daulatul atrak. Daulatul atrak sun yi shekara ɗaruruwa ba abin da ake, in kana so kama ce misali a tarihin musulunci, masu tarihi na larabawa,
wannan dai wata magana ce, da yawa suna ganin ƙadiyya ce ta bambancin ƙabilanci da sauransu aka rika nuna wa attract din, in suna so nuna maka zamunna na duhu na watan tahalluf da meye, za su rika suranta maka al-mamlakal Uthmaniyya, ad-daular Uthmaniyya, watan daulatul attract din kenan, zaka ji ana cewa al-asru turki wal mamluki. To amma fa ba a gane muhimmancinsu duk da raunin nasu cikin haɗa al'umma ba, sai da aka rusa su. Da kuma abin da zai ƙara ɓata rai, duk cin mutuncin da aka yi wa sarakunanmu. Yanzu ka je Senegal, a Senegal dama shehunnai na addini har yanzu su ne sarakuna. So da dama su suke kafa garuruwansu. Sau mutum ya kafa garinsa shine sarkin garinsa. Zuri'ansa, ‘ya'yansa su za su ci gaba da zama sarakuna, saboda haka zu'ama ne ruhiyun, wato shugabanni ne, spiritual leaders ne, shugabanni ne na ruh. Ba ina nufin cewa sun fi kowa matsayi wajen Allah ko sun fi kowa ilimi ko sun fi kowa addini, amma dai shugabanci ne don al'umma ba za ta iya ginuwa ba sai da wannan shugabanci. Yanzu a Senegal waɗannan zu'ama ɗin su kamar yadda na ce ba sarauta ne irin namu, suna da ɗan bambanci, don sarauta ne na shehunnai. Yawanci ba yaƙi suka yi suka kafa gari ko wani abu, a'a kawai shehi ne zai yanki daji ya kafa garinsa, garin ya ta faɗi har ya girma ya yi tafarro. To waɗannan shehunnan ana kiransu zu'ama'ul qaba'il ko shuyukh da sauransu. Ƙarfin da suke da shi, kwanan nan ana ta ganin bidiyo yana yawo na shugaban ƙasan Senegal ya je gaida Mbake, shehin ɗariƙa Muridiyya, ko ya zauna a ƙasa a gaban shehi ɗin. Shugaban ƙasa ya zauna a ƙasa a gaban shehi. Wannan shine asalin yadda ya dace da sarakunan. To amma fa sarakunan su ma sun saka kansu cikin siyasa. Don su kiyaye wa kansu wannan mutuncin sai sun nisanci siyasa matuƙa. Yanzu kun gane me yasa nake cewa malamai kar su shiga siyasa? An ɗan gane ɗan alaƙan wannan? Yawwa. To zan sami lokaci kuma in faɗaɗa akan wannan ɗin. Don da yawa ba su gane me nake nufi. Amma wannan abin nake nufi. Zai zama zari'a na wulaƙanta institution ɗin malanta. To, gaskiya sun saka kansu, kuma abin da ya fi baƙin ciki, ya fi ɓata rai gaba ɗaya. Da yawan abubuwa za mu ce turawa, masu mulkin mallaka, ko kuma maƙiyanmu wanda ba addininmu ɗaya ko kaza, sarrama sarautunmu. Al'umman musulmi ba 'ya'yan masarautun 'yan gidan sarautan su suka sami dama a gwamnati suka karya masarautun, su suka sami dama, ba wani wanda ya karya masarautun da hannunsa sai su 'ya'yan gidan sarautan, saboda rashin hangen nesa, don kamar yadda na ce, don a yi intiƙami akan wane sai aka manta kujeran da yake representing, don ka cutar da shi na kan kujerar sai ka karya kujerar. Ina laifi ka cire shi a kujeran ka karya shi, amma me kujerar taimaka? Kujerar addini take wakilta. To garin ƙoƙarin faɗa da wanda yake kan kujera sai aka rusa kujerar, aka ce misali mai sarauta kamar sarkin musulmi, Sultan of Sokoto, chairman ɗin local government ɗin da yake haba jama'a ya fi shi, yana ƙarƙashin chairman ɗin local government. Governor zai sauke shi kamar yadda yake aje riga ya ɗauki hula, kamar yadda yake cire hula ya ɗaura ko ya sauke. Haba, wane ne governor kuma? Tenuwa. Mukamin shekara 4 in yayi yawa 8, a zo a rusa institution. Ina fatan mun fahimci wannan. Kuma kamar yadda nake cewa abin bakin cikin wanda suka yi wannan suka fara yi a tarihin Najeriya. 'Yan gidan sarautan Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ɗin ne. Jikokin Shehu Usman ɗin ne, wanda da sun haƙuri ƙila Allah ya tsawaita rayuwarsu za su gama siyasan su dawo su sa rawanin sarkin musulmin. Sun cancanta, suna da gadanta. Amma suka samar da dokan da
ta mai da abin haka. Shi yasa ni ina cikin masu goyon bayan manyan masarautu irin Sokoto, Kano, Borno, Ile-Ife, irin waɗannan dai manyan su zama ba su ƙarƙashin yanda misali gwamna ba za a iya cire shi kawai da maganan mutum ɗaya ba, ya zama canza su ko naɗa su wani abu ne, decision ne na al'umma gaba ɗaya, ta yanda wato ba mutum ɗaya ne yake da kawai ta cewa da zai ce kawai yau ga yanda nake so a yi ko ga yanda baya so ba. Gaskiya masarautunmu wanda yake kuma rumuz ne daga cikin rumuz ɗin addini, an sa su a cikin garari, suna cikin haɗari a yanzu, a tsokanan hatta kaiwa a mafi girman masarautun a sultanate wanda yake shine ramzin musulmin Najeriya, shine jagoran musulmin Najeriya. Ko ka yadda da jagorancin ko baka yadda ba, ina so ka gane cewa rashin yaddanka na ƙasa ce a cikinka. Domin shakku asad ta'a ne da ƙara raunana ƙarfin al'umman musulmi ne. Ka ƙaddara ka yadda, ka ƙaddara kowa da kowa ya yadda, ba ka ganin ƙara ƙarfafan institution ɗin ne? Ba ka ganin rashin yaddan naka da rashin biyayyan naka raunana institution ɗin ne? Za mu so mu sami lokaci mai tsawo da za mu tattauna. Ni ban ce masani ne a harkan masarautu da abin da ya shafi wannan ba, amma maudu'i ne da ya kamata a tattauna shi. Kuma idan ma da za a shirya muhadara ta musamman, muhadara ta zama a sura na tattaunawa, a kawo masanin tarihi, a kawo masanin dokoki, a kawo almajirin ilimin addini su tattauna. Ina ganin ko daru tazkiya ma za ta iya shirya mana wannan, ko a nan conference hall ɗinmu zai yi kyau a shirya taro a tattauna akan masarautunmu jiya, yau da gobe. Zai yi amfani, zai yi amfani. Sallu ala nabiyil karim. Allahu akbar, Allahu. To ka gani lauya ma yana cikin masu tattaunawa, masanin doka da sauransu. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.